بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yau lahadi 30 ga watan rajab shekara ta 1400 daga makka zuwa madina wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen sura, yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi farkon sura wato suratul luqman. Amma a bisa al'ada kamar yadda muka fara muka ɗan wato faɗi wasu darasai daga cikin surar da muka gama. Ina ga insha Allah ta'ala za mu faɗi koda guda 10 ne daga cikin durus da muka koya a suratul rum. Daga cikin darasai da ta koyar malamai sun fitar da darasai masu ɗimbin yawa, amma mun zaɓi mu faɗi guda 10 kawai daga ciki. Darasi na farko, malamai suna fitar da cewa ayoyin da suke cikin wannan sura akwai ayoyin da suke bayani akan yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi halittar ɗan adam, sannan kuma yana nuna cewa lallai halittar ɗan adam kaɗai ta isa ta nuna kaɗaitakar Allah maɗaukakin sarki. Mun gani a cikin suratul rum. Sannan ayoyin, wata daga cikin ayoyin ta nusar da mu cewa lallai yana da kyau in mutum ya samu iko ya yi yawo a ban ƙasa don ya gano irin ayoyin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar a ban ƙasa ɗin. Da Allah ya ce kul siru fil ardi, ku yawo a ban ƙasa, ko shakka babu mutum zai ƙara yadda akwai Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma darasi na uku, wata ayar ta nusar da mu cewa zalunci na janyo wa al'umma halaka. Idan al'umma ta zama azalima, to Allah zai iya halakar da ita, ko da wato ba ta hanyar gangar jiki ba, ta hanyar ruhinsu ya zanto baya aiki yadda ya kamata. Sannan darasi na 4 yana nusar da mu cewa yin izgili ga addinin Allah ko ayoyin Allah yana kai mutum zuwa ga kafirci. Sannan darasi na 5 ta tabbatar, akwai ayat da ta tabbatar mana da aqidar tashi bayan mutuwa. Lallai duk wanda ya mutu Allah zai tashe shi, ko da ta hanyar konewa ne ko fadawa ruwa, to Allah zai tashe shi ranar alkiyama. Sannan akwai sura tana nusar da mu cewa da kafiri da mushriki ba za su taɓa samun ceton Allah maɗaukakin sarki ba, ballantana ceton annabi alaihi salatu wassalam. Wato Allah ba zai yafe musu abubuwan da suka yi ba, kuma annabi ba zai cece su ba. Sannan sura ta nusar da mu cewa abu na 7, lallai raya lokuta da sallah da tasbihi yana sa mutum ya samu kyakkyawar rayuwa mai nutsuwa. Sannan darasi na 8 ya nusar da mu cewa su ma'aurata su zamto lallai su zama daga jinsi ɗaya, mutum da mutum, dabba da dabba. Dama dai maganar mutane ake, bai halatta mutum ya auri dabba ko ya auri aljana ba. Kaga shine wannan ayoyin su nusar da mu cewa ba za a ga wata da juna biyu ba, a ce ya haka ta ce ai wani aljani take aure, ko duk ba kwa ganinsa, amma ita ta san shi, ta san mijinta, kuma an ɗaura auren. To ba wannan magana, jinsi da jinsi ake aure tsakanin jinsi ɗaya. Sannan kuma shi sa shari'ar musulunci ta wari, idan aka kama mutum ɗan adam ya nemi dabba, kashe shi za a yi da shi da dabbar, domin ba jinsinsu ɗaya ba. Wanda aka kama ya nemi tunkiya, to za a kashe tunkiyar, ba za a ci namanta ba, sannan shi ma a kashe shi a tsarin shari'ar musulunci. Sannan kuma sura ta koyar da mu cewa lallai ba da misali wajen koyarwa da da'awa don matso da nesa kusa, musamman ga masu sauraro, yana sa a riƙe abu ƙwarai da gaske. To suratul wato rum ta nusar da mu haka. Misali wajen yin yadda lokacin da kake da'awa ko bayani yana taimakawa. Sannan na 10 shine butulcewar ni'imar Allah maɗaukakin sarki, ɗabi'ar mushrikai ce. Allah ya kiyashe mu. To za mu tashi sura ta 31, suratul luqman.
muna roƙon ubangiji madaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biyawa daidai da fassarawa daidai ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. wannan sura wato suratul luqman malamai suka ce sunanta kenan suratul luqman, wanda wato ta samo sunan ne daga cikin surar. Mafi yawancin surori dama an kaji sunan to za ka ji wato kalmar tana cikin surar. wa idh qala luqmanu libnihi, to sai aka ce suratul luqman. sannan ba wata sura da za ka je ka samu luqman in ba nan ba. shine bahaushe yake cewa luqman. luqman daban, nu'man daban. shi luqman za mu ji waye shi kamar yadda muka fara sura. nu'man kuma ibnu bashir sahabin annabi alaihi salatu wassalam, saboda haka sai an bambance, dan na taba jin wani ya ce wai duk ɗaya ne. nu'man daban, luqman daban. da bahaushe yake cewa luqman bil qaf. to sura ce da wannan sunanta kenan. sannan abu na biyu, sura ce makkiya, wato an saukar da ita gaba ɗaya. malamai sun yi ittifaƙin cewa wato annabi alaihi salatu wasalam na makka aka saukar da ita. sannan abu na uku, ita ce sura ta 57 a jerin saukar surori cikin sura 114. ita ce ta 57 a sauka. sannan kuma ta sauka ne bayan saukar da suratu safati, kafin suratu saba'i. kafin a saukar da suratu saba'i, bayan suratu safat wannan surar ta sauka. sannan tana da ayoyi 34 ko 33, kamar yadda aka saba wannan sabanin wajen malamai. masu cewa 34 su ne mutanen sham da basra da kufa. masu lissafin 33 kuwa makka da madina ne. shi yasa a naku mushafin in kuka duba za ku ga aya nawa ya bayar. in ka duba can ƙarshe 34 ko da 3 da 4, to kaga sun ɗauki lissafin mutanen sham da basra da kufa. wannan lissafin aka ɗauka. an gane ko? za ka iya zuwa yanzu mu gayyato wani mutum ya zo ya mana karatun alkur'ani. in ya ɗau suratul luqman, watakila a zo a samu wata surar da zai haɗe ta guda biyu ta zama ɗaya. to shi ne kawai bambancin kenan, kamar yadda dama mun sha ba da misali da suratul fatiha. siratal ladina na'amta alaihim ko alaihum, to sai a ce aya gairil makdubi alaihim waladdallina misali. to shine bambanci kawai. to wannan sura kamar yadda muka faɗa ita ce suratul luqman. Allah madaukakin sarki ya bude ta da bayan bismillahir rahmanir rahim da huruful muqatta'a, wato harafai kuraman baki, wanda asali qur'ani da tintin asali gaba ɗaya qur'ani haka yake, yadda kaga wannan ba wasali haka yake duka. sai da aka sami wasu bayin Allah daga baya suka zo suka yi qur'ani aiki, wanda daga cikinsu har da Hajjaji da kake jin labari. Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda aka ba da tarihinsa, domin dama alaramma ne gangaran. to saboda haka shi yasa a wannan lokacin idan aka tashi kawo kamar wannan yanzu tilka ayatul kitabil hakim, ba za ka ga digo ko ɗaya ba digo. shi yasa ai ɗaya daga cikin magabata a cikin ƙura'u da ake da su,
in ban manta ba ina ji shine Hamzatul Kufi. Hamza za ku ji an ce akwai ƙira'ar Hamza ko an Khalaf, to saboda haka Khalaf an Hamza kai yana ɗalibai guda biyu, to saboda haka lokacin da shi mahaifinsa abin da yi kawai babban malami ne, sai zanto ya ɗora shi a harkar sai da mai, don ana ce ma Hamzatu Zayyat, mai sai da mai kenan, aikinsa kenan. Wataran sai ba shi mushafi zai biya suratul baqara, yana ɗauka da yace alif lam mim, sai yace zalikal kitabu la zaita fihi, saboda wannan raɗin kai za ka yi ɗigo da kanka, sannan yaɗin ka zo ƙasa kai za ka yi ɗigo, kallo za ka yi, saboda inda haka muke biya ƙur'ani da an gaje gwalgwalo kuwa. To a hakan ma da ɗigo da wasali da komai muna yi da ƙyar ballantana a ce ba komai ba wasali ba ɗigo, sai ce zalikal kitabu la zai tafihi, sai wannan mahaifin na zai ce to akwai gyara, ya ce kawai na ƙyale yaro ta zuwa yana ta neman kuɗi yana ta sai da mai, gashi na ce zalikal kitabu la zai ta babu mai a cikinsa kenan, wannan littafin la zai tafihi babu mai a cikinsa. Sai ya ce to diyar da za a je ya koyi ƙur'ani da gaske, ya tura shi, to sai da ya zama hamshakin malami wanda gashi yanzu ana faɗar waye shi. Sannan kamar yadda aka ce wani ba fulatani wasu sun ce bare-bari ne suka yi musu sharri, shi ma da ya zo wanda ya saurari karatunmu na tarihin karatun allo wanda profesa ya rubuta na karanta lokacin corona, za ku ga akwai wani waje da muka karanta wannan cewa inda ya kawo bayan wannan ƙisar ta farko ya kawo ta biyu cewa an rubuta wato ƙaf, ita ma kagan aka zo ba ɗigo, kai za ka zaɓi mai, da ya kalle ta sai ce waf, wai wawun ce har da wata fa a ƙarshe, kaga da diyawa wa fita gaba ɗaya duka. To shi ne malamai suka ce to lallai ko shakka babu wannan, tunda waɗanda suke da ido suke kusa da malaman da suka san ƙur'anin suna ɓata shi haka, ko shakka babu in ba yi wa ƙur'anin nan hidimar gaske ba wasu za su zo su ruguza shi. To shi sa duk wayannan bayan Allah da suka zo suka yi wa alƙur'ani aiki, kai ka tabbatar da cewa Allah ya karɓa, ba zai taɓa tafiya a banza ba wannan aikin da suka yi, ba zai tafi a banza ba. To saboda haka wannan aikinsu ne, to asali shi sa ake ce wannan kurman baki, ba yadda za a yi duk ƙwarewa ka a larabci ka biya alƙur'ani in ba a koya ma ba. Don wani ya kalli malamin islamiyya ya kalli kurman baki ɗaha, ya zo bai san nan za a tashi ba ranar, suka miƙo wa ina za ku tashi, aka ce wannan surar za a tashi farko, ya yi bismillah ya yi shiru farkon suratu ɗaha, sai kuma maimaita bismillah, suna jinsa sai ya ce ɗo, sai wata yarinya ta ce mala wannan fa ba ɗo ba ce wallahi, to me za ki ce, sai ta ce ɗaha ce ba, sai ya ce ke a wata ƙira'a ce, wai kagar kifaɗi maimakon ya yadda ba ɗo ɗin ba ne, wai a wata ƙira'ar ɗo ake biyawa haka, wanda in yanka shi za a yi ba shi da ƙira'a ko ɗaya da ta nuna ana biya ɗaha da ɗo, in dai ba ɗahe, da ma ɗahe ya ce shi kenan sai a ce ya yi bil imala kubara ko yawwa. To saboda haka shi ƙur'ani babu yadda za ka yi, dole in kana so ka iya ka je a koya ma, gagara koyo ne, duk yadda ka ƙware wajen sharqiyya da iya abubuwanka na larabci wallahi sai an koya mai, saboda za ka je ka rika haɗuwa da wasu gurare masu sarƙaƙiya, wanda ya ƙware yanzu a harkar ya sanya ake interview ƙur'ani, idan yana sauri idan ka zo guri biyu uku zai ce ka biya ka tashi ka tafi, shi kenan kawai ya isa, zai ce tashi ka tafi kawai shi kenan. To shi sa ƙur'ani duk wanda yake so ya more masa ya yi ƙoƙari ya koye shi biddika, wannan shi ne. Kuma shi ƙur'ani yana da wani abu, ba ka zama gwani a kansa, ba shi da gwani, kana ta yi ne, kana ƙara ƙwarewa, kana gano cewa to ya kamata in san fanni kaza, yanzu na ƙware a hafsu to ya kamata in san warshu, na ƙware a wato
warshu ya kamata in san ruwayar qumbul an ibnu kathir, in san bazzi an ibnu kathir, in san khalaf an hamza. Duka wa'annan qira'atin da ruwayat ya kamata a ce yanzu ka san su, inda in ka zo wani gurin zaka ga kalma gaba ɗaya za a canja, ba wai a harafi ba, kalmar duka. Yanzu a suratul ahzab inda Allah yake cewa rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira, a hafsu an asim kenan. Amma kana komawa wato warshu an nafi'in sai ce wal'anhum la'nan kathira, kuma daidai ne, kowanne can kabira nan kathira. To akwai guraren da kisa an ka iya wannan ka haɗu da ɗan ƙur'aniyin ko irin wannan za ka rika ɗebo mar, kawai gurin da ya zo ya canja kalma gaba ɗaya za ka ɗauko ka ce ya zai yi da wannan. Na farko ko dai bai santa ba ma, sannan abu na biyu da ma'anar da ya bayar a can yake so ya yi wa ƙur'ani lankwashe, to sai ya rasa yadda zai yanzu. Akwai wani da muke da'awa da shi da suka fara tattaunawa da wani ɗan ƙur'ani a wani group a social media, da ƙarshe daddanna ma a shirya, saboda irin wannan abubuwan kawai ya rika ɗebo ma, sai ce to ka zafa. Har wata ran da suna magana a group ɗin, sai yana magana, sai wasu wanda ba su saba musu da shi ba sai suka yi magana, sai ɗayan da ya san waye shi sai ya ce wannan fa alnan ne, ku daina man magana. Wai shi har sun ce ma ya zama alne ne tun da shi ya yarda da hadisi, saboda kawai alne ne. Su in ba ƙur'ani zalla kai yarda da shi wato alne ne kai kawai, wai wannan alnan ne, ku daina kula shi. To saboda haka ƙur'ani gagara koyo ne, wajibi ne wanda yake so ya zauna lafiya da shi to ya koye shi. To shine Allah ya gaya mana alif lam mim, yadda muka saba faɗa ka ba a suratul baqara yadda ya kawo shine Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Amma za mu iya cewa mun san harafai ne daga cikin huruful hijaiya ko huruful mabani. Alif mun santa, lam mun santa, mim mun san su a ɗaiɗaiku, amma ma'anarsa Allah ne kaɗai ya sani. Sai ce tilka ayatul kitabil hakim, waɗancan ayoyi ne na littafi wanda yake mai hikima, ɗora abu inda ya dace. Sai ce hudan, sai ba da sifa, sannan kuma daga cikin sifofinsa mai shiryarwa ne, wa rahmatan kuma mai jin kai, amma ba ga kowa ba, lil muhsinina ga masu kyautatawa. Al ihsanu kuma an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shi sa babi na 5 a riyadu salihin sai yace babul muraqaba alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, ya bude da wannan da a gaya ma cewa muraqaba kana buƙatar ta. Duk wanda ya yarda da muraqaba to idan ya tashi daga Kano ya koma Enugu ba zai taɓargaza ba, domin ya san Allahn Kano yana Enugu. Shine muraqaba, shine al-ihsan din kenan. Kaga shiriya ne da jin kai da tausayawa, amma ga masu yin muraqaba, masu yadda Allah su yana tare da su a ko ina. Dan wani zaka sha mamaki, za ka ganshi mutumin kirki a garin su, amma yana canja environment sai ya zama dan duniya. Ina yawan bada wannan misalin. Akwai wanda muka yi service da shi, wani ba katsine dan katsina, sai aka yi a unguwar Liman ne, amma wallahi in ka ga tsiyar da yake shukawa a gurin abin nan zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. Saboda kaga yanzu Allah da yake katsina baya Oshun, shikenan kawai shi sa zai sakata ya wala, ya zama mai yanci. To shine abin da wato idan mutum ya samu wannan to ya samu karaya a tafiyarsa ta imani. So ake ka yadda Allah da yake ko ina, yake tare da kai a garin da kake, duk inda kaje yana tare da kai. Shine muraqaba. Shine abin da wani yaro ya gaya wa ɗansa, suna zuwa da ya gaya mahaifinsa, suna zuwa da mahaifin satan mangoro, gonaki suke bi su ɗebo kayan gona na mutane. Ran nan uban ya hau yana zubowa, ya ce in an zo in ka ga wani ka gaya mun ana gani na. Ya hau ya fara kaɗo mangoro, sai yaron ya ce abba ana ganin ka, sai ya duro, yana durowa ya ce waye ke gani na, ya ce Allah yana ganin ka. Sai ya shiru ya ce to wannan fa wani wa'azi ne, sai ya daina satan mangoro. To ka shine muraqaba, an ta'budallaha ka annaka tarahu,
ka bautawa Allah kamar kana ganin sa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka in kai baka ganin sa to shi yana ganin ka kisa magabata suka zo yin sallah suke halarto da Allah a gaban su aljanna a bayan su haka suke yi sannan mala'ikan mutuwa da wuta a hagu da daman su to kaga wanda ya sa wayannan yayin da zai sallah ko shakka babu ai ba wani tunanin duniya da zai yi shine abin da mai ahalari yake faɗa lissalati nurun azimun a wannan babin da fasalin da yi cewa sallah tana da wani haske babba shine yace idan ka zo sallah ka karkade zuciyarka ga barin duniya ka koma zuwa ga Allah shine wannan misalin to sai yace alladhina yuqimuna sala kamar ka tambaya su waye sai yace su ne masu tsaye da sallah kuma da sifa biyu na farko shine mutum yayi ta yadda annabi alaihi salatu wassalam yayi na biyu domin ya ce sallu kamar aitumuni usalli sannan na biyu kuma shine mutum ya yi ta akan lokaci wannan sharaɗan biyu shine iqamatu sala idan mutum bai yi wannan ba to baya cikin masu tsaye da sallah sai ya ce wa yutuna zakata kuma suke ba da zakka wace zakka domin wannan surar makkiya ce ita kuma zakka an wajabta ta ne a Makka ko a Madina shekara ta nawa na yadda a Madina ne a shekara ta nawa na ina masu bada zakar ne matasan nan to shikenan a shekara ta biyu bayan hijira shekara ta biyu to ya aka yi ayar zakka ta sauka a cikin ayoyin Makka bayan kuma ba a fara fidda zakka ba sai a Madina a shekara ta biyu kaga shine muka ce ba molanka ake yi ba malamai ne za su gaya ma su za su warware ma wannan matsala cewa amsoshin da suka bayar daya ku ji daga cikin amsoshin da suka bayar suka ce ai wannan ba zakka ake magana ta dukiya ba zakatun nafsi ne zakata wato ta rai tsarkake zuciya shi ake magana anan ayar da Allah madaukakin sarki da yake magana cewa qad aflaha a suratul shams kenan man zakaha hakika duk wanda ya tsarkake ta ita be zuciya ya rabauta wa qad khaba man dassaha kaga akan zuciya ake magana wasu malamai kuma suka ce a'a akan zakka ake magana domin zakka da sallah ɗan biyu ne duk inda ka gansu a Qur'ani za ga tau'amani ne suna tafiya tare zakka ce amma akwai ayoyin da wato ake saukar da su a Makka amma ba a fara hukunci a kansu sai a Madina saboda haka zakka ma tana ciki kaga amsa ta fita ba zancen wani contradiction a ciki ba ta'arudi babu shi yasa muke son tamora su fara tafsiri mu tuttura wannan ayoyin mu ji da ya za su fassara domin malaman tafsiri su suka gaya ma haka mu ji ka ce qur'ani shi ma ya ci karo a yadda ayar kenan sai a zo a ce wannan ayar a zubar da ita domin ta ci karo da kaza to kaga yuqimuna salata wa yutuna zakata sai ce wahum bil akhirati sannan kuma dangane da lahira su yuqinuna sun sakankance sun yadda Allah zai tashi kiyama me yake nuna haka fade a baki shine ayyukanka lisanul hal da lisanul maqal su suke nuna ka yadda da Allah cewa lallai za a tashi alkiyama duk wanda wani abu zai taso ne wanda ya shafi bangaren Allah a ga yayi taka tsantsan to wannan ya yadda da a tashi alkiyama ko ya fada ko bai fada ba to sai Allah ya ce waɗannan mutanen masu waɗannan sifofin ulaika ala hudan min rabbihim masu waɗannan sifofin suna kan shari'a ta ubangijinsu wa ulaika humul muflihun kuma su ne waɗanda suka rabauta Allah ya sa mu a cikin su sai Allah ya ce me wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم الله يتي ومن الناس أتكم متاني أكوي وطندا يشتري لهو الحديث سكي سيان لهو الحديث shine wato zantuttuka marasa amfani
ya sashen zanci li yudilla an sabilillah dan ya batar gabanin bin wato tafarkin Allah madaukakin sarki suna yin hakan ne kuma bi gairi ilmin ba tare da ilimi ba wa yattakhidha huzwan mai irin wannan ɗabi'ar kuma yana riƙon ayar a matsayin izgili ula'ika lahum azabun muhin masu wannan ɗabi'un suna da azaba maulaƙanciyar azaba wa idza tutla alaihi ayatuna da zarar ka karanta masa ayoyinmu walla sai ya juya baya mustakbiran yana mai girman kai ka allam yasma'aha kamar bai taba jin ayar ba ma sai ya banza da kai kamar ba da shi kake ba ka anna fi udhnayhi waqran kai ka ce akwai wani wato kaya wanda ya toshe wata dalma da ta toshe masa kunnansa baya jin abin da ake faɗa alhali yana ji sai Allah ya ce masu wannan ɗabi'ar fa bashirhu bi azabin alim kai musu azaba da azaba kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi to yayin da Allah madaukakin sarki yayi bayani akan halayen waɗanda za su rabauta ranar alkiyama to wa humul ladina yahtaduna bi kitabillah waɗanda suke shiriya ta hanyar littafin Allah wa yantafi'una bi sama'ihi suke kuma amfanuwa da jin alqur'ani kamar yadda Allah ya faɗa a suratul zumar Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathani sai yace taksha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah kaga wannan ayat ta suratul zumar ita ma tana goye bayan haka sai malai yace to bayan wannan a dafa bi dhikri halil ashqiya sai Allah ya goye bayan wato ya goyi bayan ayoyin da kuma ambatan waɗanda suke marasa arziki ranar alkiyama allazina a'radu anil intifa'i bi sima'i kalamillah wanda suke kauda kai gabarin amfanuwa da sauraron zantuttukan Allah madaukakin sarki wa aqbalu ala istima'il mazamir suka yadda su je su ta sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su ne lahawal hadith din kamar yadda zamu zo mu ji yanzu sun yadda su je su saurari wa'annan bil alhani wal alati tarab ta hanyar maganganu na batsa da kuma kayan kiɗe-kiɗen ganguna da abin da ya kama da wannan an yi ruwaya daga abin sahaba al-bakri ya ce ya ji abdullahi ɗan mas'ud an tambaye shi dangane da wannan ayar me ma'anarta wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillah sai abdullahi ɗan mas'ud ya ce al-gina'u wallahi alladhi la ilaha illahu yuraddiduha thalath yalle ce wallahi huwal gina wallahi huwal gina wallahi huwal gina yace na rantsi da Allah sai da ya faɗa sau uku na rantsi da Allah na rantsi da Allah akan kiɗa da waka ayat take magana haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa shi sa Sheikhul Islam yake cewa shi kiɗa da waka yumbitun nifaqa fil qalbi yana haifa yana tsururtar da munafurci a zuciya kuma za ga kana samun tangarda a wajen biyayyaka ga Allah ba idan mutum ya zama bai da aiki sai kiɗa da waka to za ga yana samun rauni a abin Allah rauni mai yawa zai wasi zai aure shi mai yawa sannan sabo ba zai rika shan wahalar sabo ba abin mamaki za ga wani zai iya shiga mota daga nan zuwa Kaduna har ya je ya dawo kawai batsa yake ji ya kunna wasu shakiye suna ta waka kuma bai gaji ba abin da ya dame shi amma da za ka kunna masu Sudes minti 20 zai ce a kashe ko bai faɗa da baki ba to zai kashe a aikace ya ce sai ya gaya ma wai a taɓa kiɗa a taɓa karatu a shiga wuta a shiga aljanna kenan sun ba amanu sun ba kafaru sun ba zadu kufran domin za a ji kiɗan minti 10 a ji ƙurani na minti 1 ko 2 to abdullahi dan mas'ud ya ce ya rantse da Allah wannan ayat tana magana ne akan kiɗa da waƙa fil gina'i wal mazamir imamu qatada shi ma yace wa minan nasi man yashtari lawal hadith yace wallahi la'allahu la yunfiqu fihi malan walakin shira'uhu istihbabuhu bihasbi almar'i min ad-dalala ba zai bada dukiyarsa hanyar Allah ba kwata kwata ba zai bayar ba amma duk abin da ya shafi tsiya da sabawa Allah aka zo neman kai ba a neman agaji ba ma zai yi rayuwa kenan ba zan faɗi sunansa ba amma lokacin da aka fara maganar shari'a a ƙasar nan akwai mutumin da babban jami'i ne a wannan lokacin ana hizba mai zaman kanta shi sawa yake saboda Allah ya bashi mukami tun dare za a fara wato za a fara garaya
har gari ya waye kuma yace sai ya gaya wa yaransa yace duk inda kuka ga mai falmaran lokacin falmaran muke sawa ga komanda a zaune duk inda kuka ga mai rigar hizba ku kama shi in aka kama ka aka kai ka sai an wulakanta ka amma yanzu rayuwarsa koron juma'an nan mun tattauna na rantsi da Allah abar tausayi ina ruwan Allah tun bai mutu ba yana na ya shiga rayuwa ta wulakanci saboda annan lokacin alfa da omega ne yana da dama ina ba da kwatance za a gane waye amma iya wannan abin da Allah ya masa ai ba zai mun kama sunansa ba ya ishe shi kawai ga wani ya faɗa amma kar a faɗa da ƙarfi ya shiga cikin wani irin rayuwa wallahi duk wanda yayi wa addinin Allah haka sai Allah ba zai kyale shi ba yana ne yanzu kaskantacciyar rayuwa yake yi Allah a wannan lokacin mutanen da aka wulakanta suna da yawa an ganka falmarance dama in an ganka da ita za a kama ka an aka je wayannan mutanen nasu sai an wulakanta ayo mutum duka wallahi kwana ake ana garaya kwana saboda kawai wai sun ce zu ba sa so a saba wa Allah shine kawai fa laifin su a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah ko kawai dan ya ce abu Allah shikenan a kamo shi a zane shi a wulakanta shi wataƙila a sa karuwai a gurin su rika rawa a kansa yayi abin da zai inna rabbaka labil mirsad to kaga tun a duniya kenan kafin ya je gamu da Allah muna fata Allah ya sa yi tawbatan nasuha kaga amma kai ba za mu yi mata hajjaji ba mu ce kaga sai wato za mu suka ce to nujawizu lahul janna wa narju lahun nar aljanna ta tabbata wato zai iya shiga aljanna amma muna fata Allah ya dan sa shi a wuta koyaya ya dan dana saboda yadda yayi to ba za mu yi mata wannan ba ka tuban Allah ya ga dama sai ya karbi tubanka Allah ya sa mu gama lafiya to shine malai yake gaya mana anan cewa wato wannan shine sannan kuma wannan wanda suke da wannan fahimtar kaga da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud da Jabir ibn Abdullahi da Ikrima da Sa'id ibn Jubair da Mujahid da Makhul da Amr ibn Shu'aib da Hasan al-Basri gaba ɗayan su fahimtar su kenan cewa wa minan nasi man yashtari lahul hadisi sune masu siyan kayan kide-kide da raye-raye da su ake ba wai inji ni ba in ji wayannan bayan Allah sahabbai guda uku manya da duk tabi'an nan gaba ɗaya suka ce shi dan Mas'ud da wancan dan Tamore yace da zai ga musafin sama zai ajiye Qur'ani ya koma nasa to shi ma cewa ya rantse da Allah sau uku yace ya rantse da Allah wannan ayat tana magana akan kida da waka kaga dai ɗaya daga cikin waɗanda annabi yace ku koyi Qur'ani a gurin su kuma masana alkur'ani sannan ga wanda ya fi kowa sanin fassara alkur'ani shi ma abin da ya fahimta kenan saboda haka kiɗa da waka kaga idan za ka ɗebo wayannan ka halatta su sai mu ga ya za ka yi wa aya fassara ya za ka yi mata kwaskwarima amma dai magabata ga abin da suka ce shi sa a nan ma kaga mali ya kuma kawo wa yace yashtari lahul hadith ay yace istira'ul muganniyat min aljiwari yace shine siyan kayayyakin kiɗa su ne haka imamu dhahak shi ma ya faɗa to shine wa minan nasi man yashri lahawal hadith wani daga cikin malamai ne yace shi yana ganin ashirku shine Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam wanda wannan magana ita ibn Jarir Dabari ya zaba a cikin tafsirinsa to sai yace li yudilla an sabilillah dan ya batar gabarin wato tafarkin Allah madaukakin sarki shine dan su saba wa Allah madaukakin sarki wa yattakhidha huzwa sannan suna riƙon aya alqur'ani a matsayin izgili shine mujahid yace wa yattakhidha sabilallahi huzwan yana riƙon hanyar Allah a matsayin izgili ay yastahzi'u biha yana mata izgili imamu qatada yace yattakhidhu ayati llahi huzwan yana riƙon ayoyin Allah madaukakin sarki a matsayin izgili to da su ake masu wannan ɗabi'ar sai ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna da zarar ka biya masa ayoyin mu walla mustakbiran sai ya juya baya yana mai girman kai dama annabi ya fassara mana girman kai badarul haqqi wa gamdun nas raina mutane da kuma wato kin gaskiya da raina mutane shine girman kai ka allam yasma'aha kai ka ce bai taba jin ayar ba ka annafi udhnayhi waqran kai ka ce akwai wani kayayyaki wani abu da aka sa aka toshe kunnan wanda ba zai ji abin da ake faɗa ba
shine ta hanyar me fuskantar abin da ya shafi wasanni da kayan kiɗe-kiɗe. In ka biya ma alkur'ani zai ji kamar wato kana zuba ma wuta ne a jikinsa. Allah ya ce to masu wayannan abubuwan fa bashirhu bi azabin alim, duk mai wannan ɗabi'ar kai ma albishir da azaba mai raɗaɗi yawmal qiyamati ranar alkiyama. sai Allah ya ce na'am innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun na'im na'am khalidina fiha وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم الله yace innal ladhina amanu haqiqa wadanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi ayyuka na kwarai lahum jannatun na'im lalle aljanna ma'abociyar ni'ima ta tabbata a gare su. Allah ya sa mu a cikin su. Yace khalidina fiha za su dawwama a ciki. Wannan kalmar ta fi aljannar daɗi, domin inda za a ce ka shiga gidan ka zauna zuwa wani lokaci ka fita, to wannan kuma mutum zai shiga damuwa, domin duk ran da yake cikin jin daɗin ya tuna cewa saura shekara a ran gidan na aka bashi saura shekara ɗaya ya fita, hankalinsa zai tashi. To amma sai a gaya ma dawwama za ka yi ba fita. Allah ya ce wa'adallahi haqqan, lalle alƙawarin ubangiji gaskiya ne. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shine wanda yafi karfin kowa. Al-hakimu mai dora mutane, wato mai dora abubuwa inda suka dace. Shi yasa ya faɗa a suratul Fussilat cewa qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Sannan kuma ya faɗa a suratul Isra wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Sai yace wala yazidu zalimina illa khasara. Sai Allah yace mi na'am خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. الله مدaukakin sarki yace khalaqas samawati, Allah ya halitta sammai guda bakwai bigairi amadin ba tare da tiraku ba, tarawnaha waɗanda kuke gani. Kaga dai yanzu ginin nan da muke ciki na masallaci, ba na san ba mai hankalin da zai shigo idan ya ga koda wato katakwaye aka sa aka tattare, kawai a ce daga gefe haka yadda yake da nauyin nan kaga yana rawa, ba mai zama. Amma Allah madaukakin sarki ya halitta sammai gaba ɗayan su guda bakwai, wadda kowace ɗaya kafin ka je ta biyun tafiyar shekara 500 ce, amma bigairi amadin ba tare da wani abu tirke ba, fila tarawnaha da kuke gani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to wa alqa fil ardi rawasiya, sannan ya jeho manyan duwatsu shine wato da Allah ya ce wa qudurir rasiyat, da duwar watsu waɗanda suke manya shine wa alqa fil ardi rawasiya an tami da bikum, dan kar ya rika tambal da ku, domin ruwa ya fi komai yawa a duniya. To sai Allah ya sa duwatsu manya a ban ƙasa, an tami da bikum wa batha fiha, sannan Allah ya watsa shine ya ɗaiɗaita ya yawaita min kulli dabbatin, na kowace irin dabba. Mun sha faɗa cewa aka ce dabba ba ana nufin dabba da ma'anar bahaushe ba. Dabba shine kullama ya dubbu alal ardi, shine dabba. Ga shi na Allah ya gaya mana cewa Allah ya halicci komai min kulli dabbatin, wallahu khalaqakum min kulli dabba, ko khalaqa yawa kulli dabbatin mimma. Allah madaukakin sarki ya halicci kowace dabba mimma in daga ruwa. Ita nake so in kawo, sai yace fa minhum man yamshi ala badinihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'a. Kaga gaba ɗaya da dabbobi da mutane sun fita. Allah ya ce Allah maɗaukakin sarki ya halicce ku daga ruwa, daga cikinsu akwai wanda yake tafiya a kan ciki, su ne kama abin da ya shafi macizai da danginsa. Sai ya ce kuma daga ciki akwai wanda suke tafiya a kan ƙafa biyu kamar mutane.
daga ciki akwai masu tafiya akan kafa 4 to dan karkace ina mai kafa 5 da kuma shanshani da burmahanci sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha bayan nan duk abin da ya ga dama yana halitta to sun shiga nan da mai 5 da mai 100 ma duk suna cikin wayannan abubuwan saboda haka wannan gaba ɗaya ana kiransu dabba a larabci to sai Allah madaukakin sarki yace ya halici kowace dabba wa anzalna minas sama'i ma'an sannan muka saukar da ruwa daga sama fa ambatna fiha muka tsorowurtar daga cikin wannan wato kasar min kulli zawjin da kowane irin nau'i wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun az-zawj shine ai nau'i sinfi kenan yasa ake kiran mata zawj a kira miji ma zawj bangaren namiji ko mace to sai yace karimin wanda yake kuma mai karamci kaga a can baya da muka biya a suratul qasas ne ko sai da ya kawo wato zata bahajati ne ce ko kuma min kulli zawjin bahij a wata surar daban wato kowane irin nau'i mai ban kaye nan kuma karimin mai karamci to ya za a yi shuka ta zama mai karamci ta yaya mun sha ba da wannan misalin a baya karamcin shine malamai suka ce mutum ne zai dauki wato iri a hannu ya rataye a kafada ya je gona ya shuka amma ran da shuka ta fito bai sai ya ƙara ɗebowa a kafada ba sai dai tafi da motoci su rika ɗebo masa shine karamcin ka tafi da shi a hannu ka da shi a motoci ko kuma mutum ya je ya shuka amma ya samu wato nau'o'i daban-daban ya samu wato a cikin gonarsa kawai dan abin da ya shuka kankani amma idan ya tashi ya daga ido sai ga yana da idibi yana da dabino yana da tufa yana da mangoro yana da wannan duk karamci ne Allah madaukakin sarki wato yayi masa ko kuma bayan ya je ya shuka iri kawai maimakon Allah ya bashi shi kadai sai Allah ya bashi nasa abincin kuma ya bawa dabbobi nasu shine karamcin domin idan ya je fitar da wato nasa abincin kuma akwai wanda karmami da zai barwa dabbobi duk wannan zangar ne kuma dabbobinsa zai aje ya rika bawa wannan karamci ne shi sa haka Allah ya gaya mana a cikin suratul abasa cewa wato yayi wa mutane karamci da wannan to shine Allah madaukakin sarki yace hadha khalqullah wannan duk da kaji an faɗa yanzu duk halittar Allah ce to amma hadha kaga wato ismul ishara ne wato lil qaribi ga abin da yake kusa to yanzu hadha din nan da me ake wannan halittar Allah ce me kenan shine malamai suka ce idan ka bude idanka idan ka rufe idanka ka bude duk abin da ka gani da shi ake kaga ba abu ɗaya bane kenan duk abin da ka gani kawai ko me kalqullahi ne saboda haka ba wani abu da ba halittar Allah ba idan ka rufe ka bude yanzu ka kalli dama ko hagu ko ma ina ne duk abin da yanzu ka nuna muka ce nuna halittar Allah ka ce wa yaro nuna halittar Allah duk abin da ya bude ido ya nuna ya ci in malamin makaranta ne kai kace nuna min halittar Allah yana bude ido sai yace lasifika ya ci yana bude ido sai yace tab ya ci tishu ya ci duk abin da ya nuna domin fa'aruni ma za khalaqal ladina min duni Allah yace ku nuna min abin da wanda ba Allah ne ya halice shi ba idan kace tishu wasu ne suka sana'anta to sinadarin da aka yi waye yayi shine abin da ake magana akai babu wani abu da zaka gani a doron kasa da ba Allah ne ya yi shi ba babu to shine yace fa aruni ma za khalaqal ladina min duni ku nuna min abin da wanda suke koma bayan Allah suka halitta babu bali zalimuna fi dalalin mubin bari wannan magana azalimai suna cikin bata mabayyani sai Allah yace mi na'am ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله نعم ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد الله يتي ولقد آتينا لقمان الحكمة ga gurin da suna wato Luqman ya bayyana hakika mun bawa Luqman kuma muka ce iya nan ne kawai sunansa ya bayyana a wannan sura iya suratul Luqman ba inda zaka nemo sunansa babu hakika mun bawa Luqmanu hikima to anan ne malamai suka ƙari juna ilimi cewa me ake nufi to anan ne wasu suka tafi akan cewa
wato ai shi Luqman annabin Allah ne wasu kuma suka ce san ba annabin Allah ne ba san annabin Allah bane wani bawan Allah ne bara mu karasa sura ku ji me malamai suka ce ayar kai anishkur lillah cewa to ka gode wa Allah wa man yashkur Allah yace wanda yayi godiya fa inna ma yashkuru li nafsi to kansa yawa domin ya ce la in shakartum la azidannakum in kun gode mun zan kara muku wala in kafartum minna azabi la shadid sai yace wa man kafara wanda ya kafirce ko fa inna Allaha ganiyun hamid hakika Allah madaukakin sarki mawadaci ne hamidun wanda ya cancanta a godewa to malai yace malamai sun yi sabani dangane da Luqman hal kana nabiyan aw abdan salihan min ghairi nubuwa annabi ne ko bawan Allah malamai sun yi maganganu guda biyu mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa bawa ne na kwarai ba annabin Allah bane Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda yace Luqman abdan habashiyan najara yace wani bawa ne shi Luqmanul Hakim bawa ne baƙar fata kuma dan Habasha dan Ethiopia da ake faɗa sannan kafinta ne shi Luqmanul Hakim Abdullahi dan Zubair yace na cewa Abdullahi dan Jabir dan Abdullahi menene labari a gare ku dangane da sha'anin Luqmanul Hakim annabi ne ko kuwa bawon Allah menene shi sai yace to shi dai Luqmanul Hakim yace ko shakka babu wani mutum ne mai karamin jiki sannan kuma ba shi da fata mai haske muna yawan faɗa wannan saboda in aka ce baƙar fata gurin Bahaushe sai a yi irin zameset kaga zameset da aka ce Bilal baƙar fata ne sai suka ɗauko wanda ya fi kowa baƙi suka ce shine Bilal to su a gurin Balarabe aka ce baƙar fata ba wani shi sa ƙala rawu ya ce wanda ya ce ma wankan tarwa ɗaya raina ma hankali in ba fari ba ne kai kawai baƙi ne kai a gurin Balarabe kun fahimta wankan tarwa ɗa baƙi ake ce masa a larabci su a gurinsu kawai baƙi ne shi sa annabi Musa ma da za su zo zai ce ba baƙar fata ce to sai ya ce wato sai Abdullahi Jabir dan Abdullahi ya bawa wato Abdullahi dan Zubair amsa yake cewa to haka sifarsa take sai ya ce wa amartuka an takhruja akbasu yau wato anan waɗanda suka ƙaryata cewa ba annabin Allah bane suka tafi kai akan cewa ba su yadda annabin Allah bane suka ce ya za a ce tunda an ce baka fata ne kawai ba annabin Allah bane kuma sun manta da cewa wato annabi Musa fa da ake magana shi ma ai fatarsa ba fara bace yadda malamai suke kawowa shi ma wankan tarwada ake gaya masa to wasu sun kore ne na cewa wai saboda an ce ba fari bane saboda haka ba annabin Allah bane su kuma sun tafi akan sannan wanda suka ce annabin Allah ne suka ce gashi Allah ya ce walaqad atayna luqman alhikmata shi kuma Abdullahi Imam Shafi'i yana cewa sau da yawa Allah madaukakin sarki yana hada duk inda ka ji hikima alkitabu wal hikma to Qur'ani da hadisi ake nufi sauran malaman suka ce ba ko ina bane hasali ma gurare uku kacal su ne za ka iya cewa wato in ka ji alkitabu wal hikima shine Qur'ani da hadisi ba mu da cikakken lokaci watakila alaran mu su dubo mana sati mai zuwa assignment cewa wa'annan gurare ne sauran guraren duk inda ka ji kamar misali bari an ba ku misali da inda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana anan al hikma kitabu ne ko kuwa wato kawai hikima ake magana kaga yau wato irin wayannan wuraren duk inda hikima ta zo ba ko ina ne yake nuna cewa annabta ba kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka bil hikmati da annabta a in haka ne dimbe da awa annabi ne kenan sai wani ya ce ba a ce ulama wa ummati anbiya bani isra'ila kaga sai ma kuskure ma ya baka tawili anan ko shakka babu ba wannan ba amma dai musamman alaramomin mu da ɗaliban ilimi ya kamata a dubo mana gurare uku da ake magana akan cewa su ne alkitabu wal hikima su ne waɗanda suke magana akan alkur'ani zalla kawai qur'ani da hadisi yawwa muna buƙatar sai insha Allah sati mai zuwa to saboda haka wannan sai suka makale da cewa ai gashi na an yi magana akan alhikima an ba Luqman hikima shine annabta wasu suka ce ba hikima ba ta annabta take magana ba ana nufin an bashi wato wa man yu'tal hikmata ne faqad utiya khairan kathira irin wannan hikima ce ba irin wannan ta annabta ba saboda haka ba ita bace
to saboda haka wannan magana ta tana da ƙarfi kwarai da gaske. To anishkur lillah, ka gode wa Allah, wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah fa inna ma yashkuru li nafsi, to yana gode wa kansa ne, kansa yawa. Wa man kafara fa inna Allah ganiyun hamid, lalle wanda ya kafirce to lalle Allah madaukakin sarki ganiyun, mawadaci ne, hamidun, kuma wato wanda yake wato mai jin godiya. Shi yasa Allah ya faɗa a suratul rum da muka gama, wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun, duk wanda ya abin kirki kansa yake gyara gurin zama. Duk wanda ya abin kirki kansa yake wa shimfiɗa na cewa an ya tashi zuwa alkiyama ya huta, ba shi da matsala, ba wani kaiwa ba. Sai Allah ya ce me وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله نعم إن الشرك لظلم عظيم نعم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. نعم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. نعم. وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. ko shakka babu an nuna mun lokaci yayi, kuma waɗannan wasiyoyi ne guda 10 da Luqmanul Hakim yayi wa ɗansa, wanda in muka fara su lokaci ba zai ba mu dama mu cimma gurin da muke so mu cimma ba, amma insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu fara ta kan daidai wannan gabar wasiyoyin da Luqmanul Hakim, ko dai annabin Allah ne ko wato wani bawa salihi da suke faɗa, duk da cewa magana cewa bawa ne salihi tafi ƙarfi. Za mu ji irin wasiyoyin da ya waɗansa, wanda gaba ɗayansu muka ɗauka za su amfanar da mu a rayuwarmu. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Akwai ɗaurin auren ɗaya daga cikin dattawanmu na wannan masallaci, iyayenmu, Justice Ubala Taura, zai aurar da yarsa sati mai zuwa a masallacin Murtala ranar Asabar mai zuwa ƙarfe 11, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi dama. Muna gayyata kowa da kowa, wanda kuma bai samu dama abinda ake bukata shine addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi lafiya, a tashi lafiya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba. Akwai wani bawan Allah da ya turo da Allah ‘yan uwa su sa shi a addu'a, yana so a sa shi a addu'a domin yana da wata bukata a gurin Allah maɗaukakin sarki da yake so ya biya masa. To muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Duk waɗanda suka yi mana wasiya da addu'o'i na alkhairi, Allah ka biya musu bukatunsu. Mu ma da muke zaune, waɗanda suka bayyana da waɗanda ba su bayyana ba, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, ɗaya daga cikin iyayenmu da Allah ya karɓi iyalinsa, Alhaji Balarabe Yazid, kusan yau ya zo masallaci. Satin da ya wuce da yake ana ko 7 ba wani lokacin bai samu zuwa ba. Muna ƙara miƙa ta'aziyarmu gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mata abubuwan da ta bari. Allah maɗaukakin sarki ya riko da bayansu. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kansu, shi kuma Allah ya bashi haƙuri da juriya. Allah maɗaukakin sarki ya bashi ladan rashin da aka yi gaba ɗaya. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, musulmi marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyarmu. Ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya. Masu neman ta da matsala da tashin hankali Allah ka maganta mana su. Tsadar rayuwa da kunci da ake ciki Allah ka yaye mana. Akwai ɗan uwa ma da yau bai zo ba, shi ma da muka faɗi ɗaura auren satin da ya gabata, Malam Abdul Malik, wanda aka ɗaura a can tudun wada Brigade kenan. Shi ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗayyiba. Waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba, Allah ya shiga lamarinsu.
Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Komanda. Na'am.